Allah ku. Action. Kai karfe ya dai kake wa matan matsawa ne. Sorry wa. Yar fulani kiya ku. Nan fadar da cin zai fadar. Mun ga ki muna son ki kuma auren ki zan yi. Wace ji gaskiya ne oga auren ki zai yi? Gaskiya ne oga auren ki zai yi. Zan zama wani yayi. Dodo zai biyo ta. Kai kai dodo ya dai dawo. Dawo kyale ta. Ka san mata sai a hankali yake mu ba a takura. Yau ni kadai zan danga zuwa kwanci. Za ku tar da ku. Kun gane yayi. Ta burge ni sosai zuciyata ta a zuciyata nake son ta Allah yi wa Salama albarka zaka shi wa Salama albarka okay pick up action saboda ta burge ni yarinyan nan kai dalla ku fitar Allah kai